Yau kawo ina wuni? Kana lafiya? Lafiya lau lahun lafiya. Wallahi daman na zo. Ya su mamanku. Wallahi lafiya lau yanzu na baro gidan ai. To dama wallahi akwai wata budurwa ne da nake da ita ina son aura. Budurwa? Wallahi ina da budurwa ne ina son aura. To mun yi waya ne za ta irin abun nan. Birthday suke cewa ko me na ƙara shekara. To abin nan da ake yanka biri. Ni ba san me ake yanka ba shine nazo wai ka bani shawara. Yarinyar ta ce za ta yi ne to ta kira ni ta ce maza ta to ni ba san me zan bata ba. Ba san me zai bata ba shine ne tunani na ce in na gaya baba ba sai da zai dauki abin ba gwara kai kawuna in zo in gaya maka ka bani shawara abin da za a yi. Ana bada abu ne? Ana bada abu ne amma ka gane yarinyar ga ta fara. Rana ba ta dalle. Ya ga ta kyakkyawa. Kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yarinyar ga baki kai yarinyar san kowa kin wanda ya rasa. To shine nazo in tambaye ka dan Allah me kake ganin zan iya bata? Tana da hanci. Dogo. To ka bata number na. What?